Mehana gare da tija al-bahar in talaka Baba Buhari dodar One to tell a ten Baba Buhari dodar Sukuma ten to tell a azas Baba Buhari dodar Pinchi zaba Baba Buhari dodar Hari achi zabi الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم يا إخوانا إن نيجيريا نكو وتشكاسا تو مني نكو عبد الرحمن دان غسكي بوهاري عديدا نكي مكو بركة والحكا fatan kowa ya cikin koshin lafiya to alhamdulillah yau laraba muna mai hana gare da tija al-bahar in talaka baba buhari dodar muke fatan Allah gwi so ta'ala ya sa mu ga zaben da za a yi zabe da za a yi na 2019 ko ba kamar to shi yasa na hada wani dan party kaɗan daga ciki kenan wannan ko ba ka bane kafin kuma mu yi babban party lokacin da an za a ce babanmu baba Buhari ya cinye zaben 16 February 2019 ko ba ka bane haka shi sa muke dan barka da haka a bari mu tura ku ga abokina ya dan muku bayani shi Mal Abdul Malik bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko mutanen duniya ma dai zan ce ba na Najeriya ba kadai dan akwai mutanen mu a kasashe daban-daban akwai wasu a Sudan, America, Niger, Ghana, Togo sai mako to muna muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa mutanen mu wa barakatuh mai gidanmu baban mu kuma shugaban kasar mu to jama'a dole sai an yi hakuri dan kan mutun yawa mai gida mummunar fahimta yawa da to kar mutun yawa mai gida mummunar fahimta na yawa ya zo ya iske wannan kasa alalace ne gaskiya ne yawa jama'a dan Allah dan Annabi ko kai ne yau aka ce ma wannan gini ne aka faro shi daga kasa sai aka ce Allah la tashi aka ce kai da shi ta ya zaka fara shi to jama'a mutanen Najeriya dole ne an ji kamar yanda wannan malaminmu Sheikh Malam Albani yayi maganar wannan tun kafin Buhari ya hawo yace to ko mutanen Najeriya fa kar ku dauka Buhari in ya hawo za a ji dadi sai an dan shawu ya kadan amma kasar yanzu yana cikin gyara ne jama'a mu bada goyen baya akan babanmu mai gidanmu General Muhammadu Buhari na'am akan wannan tenuwa da muke so shekara ta 2019 muke so wannan mulki muke so Allah ya sa ya ƙara zarcewa mu goya mai baya wallahi wannan mutumin mun fashi ta alkhairi ce sai mako dan ni dinnan da kuke gani na san gidan Buhari na san shi kuma ni dan garin Buharin ne kuma na san shi na san iyalansa wannan gaskiya ne yawa jama'a dan Allah dan Annabi ku goyawa mutumin nan wallahi bawon Allah ne gaskiya ne ba zai ci zalin mutane ba wallahi mutumin kirki ne 100% sai mako dan shi ba wai yana yin mulki bane dan kanshi a'a yana yin mulki ne saboda talakawan Najeriya to jama'a wannan abu da kuka ga ya faru wallahi ba kan ba san zuciyar shi bane ku yi kokari ku goya mai baya inda yake so zai kai dan Allah mu yi hakuri mu kai shi ya kai wannan matsayin insha Allah mutanen Najeriya za mu ji dadi insha Allah to ina muku fatan alkhairi ni ne naku Abdul Malik dan Daura daga nan kasar Saudiya Birnin Riyadh. Birnin Riyadh. Babban birnin Saudi Arabia. Yayiwa. To Allah ya saka da alkhairi. A huta lafiya. Allah ya sa babanmu mai girma PMB Baba Buhari ya cinye wannan zabe da zai. Addu'a mu kenan kullum. Da haka yasa mai hana gare da tija al-bahar in talaka. Baba Buhari dodar.